da shanuwar da an ka bani sattu na ce an sayar 20,000 da kuɗi na da na ce an ɗauki, da ƙaryar da nika maku, da sallah da abban cikawa, da akwai yadda an ka bani haƙulaya na ce ta tsere, da sauran ƙaryar da nika maku, da sauran cin zalon ɗin da nika maku. To wallahi duk aljannu na a gare ni, amma yanzu an man magani. Yanzu maganin da an ka mani ko kuɗi kai yan na gane su ne cince su sai na baka abunka. Masha Allah, yanzu ka ce ka bar sace-sacen da ka yi da ƙarya, amma wani mallami ne ya baka wanga irin magani? Gurin Dr. Bashir Halilu, gurin shi ya bani maganin aljannu, gashi cikin iyawar Allah ya sa na warke kuma a farashi mai sauki ya bani. Ka ce yana cire aljannu? Tabbas yana cire aljannu tare da ba da magungunan musulunci da na gargajiya. Yana ba da magungunan Islamic medicine, sannan kuma yana bayarwa sari. Za a aika maka a duk faɗin garin da kake. Ka tuntube shi ta lambar waya ta kamar haka: 081 6260 0700. Sai mun ji ku. Na ji kaga ya kace duk wannan da ka yi shirin aljannu ne, to yanzu kuɗin shanuwa ta mai domin da abuna za kai koko. Waccan magana ta wuce, tun da na warke ko wata shanuwa ka bani in sayan maka. Iyaka in na sayar 20,000 in ba da lali 8,000, shi shaidu 3,000. Kuma su ce sai an masu rasit, iyaka in ba mai rasit 3,000. Wallahi in can na kyale ka yanzu kashe kaza ne. Dai magani ne, ta Bashir daban ne, ko a Afirka cibiyar nan sun ɗauke tuta.